abokina na san ai sai kafi ni kyau ma. Wankan ma ni jika ne. Abokina lafiya na ganka a cikin wannan yanayin. Dinki yanzu yadda muke shiga jama'a a mutunci a ce an kasa samu wanda za su yi ma dinki a ganka a mutuncin. Baka da labarin Fabash clothing? Fabash. Tashi mu je kaga zahiri da idanka. Amarya. Tashi mu je tashi. Dan dauko min kayan nan da Allah. Ni din ma ba dan Fabash din ba abu kamar an jika buri. To ya zai mutun yana ture din kama kaya bai taba ganin ka ba sima amma nan a ce ga baki ga hanci a kasa. Ya hakuri. Karbi kayan. Kalli kanka a madubi. Ya ganka. Ni ne nan gurin? Wallahi kai ne. Ga yan uwa wanda ba sa jihar Kano za su iya turo mana da kayan su tare da measurement din su. To za mu dinka mu aika muku a kowace jiha kuke a fadin Najeriya. Wanda yake a hoto da tsamiyar mashaya, Limawa Street, B7 da B8 a Gwata Plaza. Fabash, duniyar dinki.